Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta Habij TV. Idan yau kuka fara kallon videos ɗinmu, muna roƙo kamar da aka saba a danna subscribe da alaman ƙararrawa, yadda da zarar mun sauke videos masu amfani za ku samu kuma ku kalla kai tsaye. Za ku iya yin tambaya kuma ku yi sharing a social media platforms ɗinku domin wasu jama'a su ma su amfana. A bidiyon mu da ya gabata mu yi magana ne akan Pixel Lab. Application ne da ake yin graphics da shi, kowane irin graphics da ka sani, kowane irin graphic design, logo, flyer, banner, za ka iya design ɗin bayan littafi, book cover kenan, za ka iya design ɗin Facebook cover, za ka iya design ɗin YouTube thumbnail. Duk design ɗin da ka san za ka iya yi a wani guri za ka iya yi da shi a hannunka. Kuma application ne da yake kyauta, saukewa kawai za ka yi akan wayarka ka yi amfani da shi yadda kake so. To yau insha Allahu za mu yi magana ne akan wani application da ake ce ma inshot. In dai kai graphic designer ne ko editor ko na sound editor, especially video editor, ya kamata a ce ka san wannan in dai har kana amfani da wayarka ne wurin yin aiki. Inshot yana da matuƙar amfani. Akan amfani da shi wurin gyara bidiyo, ko ka yanke, ko ka ɗaura murya, ko saka wasu abubuwa da ake ce ma effect, ko ƙaran dabbobi, ko ƙaran bindiga, ƙaran ƙararrawa da sauran dai special effect da za ka iya sa ma bidiyon ka. Haka ma muka juya wurin hotuna, su ma za ka iya gyara su akan inshot. Sannan akwai yadda za ka arranging ɗinsu, abinda ake ce ma collage. Kamar kana da hotuna guda 5 za ka iya saka su a collage guda ɗaya, amma ƙila mai rabe-rabe guda 5 da dai sauran abubuwa. Kamar yadda muka sani a kwamfuta da waya abu ne da suke son bincike. The moment mutum na bincike, a wannan lokacin ne zai ƙara samun, zai ƙara fahimtar abubuwa daban-daban da suke cikin application da kuma yadda ake amfani da su. To kai tsaye za mu shiga cikin inshot ɗinmu. Wannan aiki ne da na fara na discarding ɗin shi. Kai tsaye gashi nan mun shigo cikin inshot ɗinmu. Tunda ni na daɗe ina amfani da shi, so kun ga ba wani instruction da ya bani. Ga yanda za ka gyara bidiyo, ga inda aka gyara hoto, collage ma inda za ka shirya hoto. To kai tsaye za mu je ne ga bidiyo inda za mu amfani da shi. Ni akwai aikin da na riga na yi, shi za ku ke ganin wannan 30 seconds da 3 minutes ɗin nan. So a matsayinka na sabon mai amfani da inshot, kai tsaye za ka zo nan wurin new ka danna plus. To bayan mun danna plus, gashi muna kan bidiyo. Za mu iya ɗaukan bidiyo a nan mu je mu editing ɗin shi, ko mu cire muryar da ke kai mu saka wani murya, ko mu saka wani effect, ko mu ɗora rubutu, ko mu yanke wani guri, ko ma me za ka iya yi a daidai gurgudu a wannan application ɗin. Idan kuma hoto ne kake so ka yi amfani da shi, ka mai da shi kamar bidiyo, ka ɗaura murya da me, shi ma za ka iya dannawa a nan. Amma wannan bidiyon ina ga za mu mai da hankali ne akan wannan bidiyo. Alabashi bidiyon mu na gaba sai mu ga yadda za mu ɗauki hotuna mu haɗa su kamar slide show kenan, mu ɗaura musu kuma murya ko waƙa ko wani effect. Kamar yadda muke gani nan duka videos ne. Wasu na riga na haɗa su da murya da komi, wasu kuma yadda aka ɗauke su dama da murya da komi, wasu kuma bidiyon ne kawai ba murya. Kai tsaye bari in ɗauki wannan na layi na 3. Bari dai in ba ku misalin wani aiki da na yi akan wannan dai application ɗin. Zan danna play. A shekarun baya iyalai na amfani da kashin shanu a matsayin makamashi, daga bisani kuma wannan aikin a nan na yi. Abinda na yi kawai na je na nemo bidiyon ne amma ban da murya. Da na sauke bidiyon sai na zo na ɗaura muryan, sannan sai na zo na yi wannan rubutun. To bari in gani ko za mu
mu iya bari na discarding ɗin shi, mu koma farko, gashi na shiga new, sai mu zo mu duba ga ainihin bidiyon nan a ƙasa, gashi nan layi na 3 zan danna shi. Na danna shi, zan zo in danna wannan green ɗin na ƙasa mai tick a sama, na danna shi to bidiyon ya hau. Kun ga bidiyon bai zo da magana ba, kuma ko da ya zo da magana ko ƙara akwai da zamu yi mu cire maganan ko mu cire ƙaran mu ɗora namu. To amma kun ga bai zo da magana ba, to komai ya zo a sauki kenan insha Allah. Abinda zamu yi kawai shine wannan music ɗin nan layi icon na 2 shi zan taɓa. Bayan na taɓa shi sai in ga idan effect zan sa zan danna effect, in zan yi recording ne in magana zan danna record in magana, amma kuma ina son in sa abu ne zan danna track. Na zo track, waɗanda kuke gani duka waƙoƙi ne da instrument, wasan ɗan kiɗe-kiɗe haka da ake sa, zaka iya dannawa ka sauke shi ya shiga. Amma ni tunda ina da waƙa zan je wurin music ne. Bari in gani ko ina da wancan audio a kai, kuma ban da wancan audio za mu iya ɗaura wani kawai saboda dai ya zama kamar gwaji. Bari mu ɗaura wannan na garin rogo. Mai sauraron barka da warhaka. Yau a cikin shirin namu za ku ji mu ɗauke da nazari akan rogo. Idan ka lura da kyau lokacin da yake magana a gefen shi akwai use, zaka danna play ne. In ka danna play zaka saurara menene, in ka tabbatar shi zaka yi amfani da shi sai ka danna use, in ba shi zaka amfani da shi sai ka scrolling ka nemo wani. Ni shi zamu yi amfani da shi, kuma ga yana na riga na danna use, ga yana kun ga ya sauka a timeline ɗin mu, shine wannan mai purple ɗin. Na ƙasan nan mai blue shine bidiyon mu. To yanzu bari mu play mu ji ko ya hau. Mai sauraron barka da warhaka. Yau a cikin shirin namu za ku ji mu ɗauke da nazari akan rogo. A cikin shirin to kun ji ko yanzu ya riga ya hau, muryar ya riga ya hau kan bidiyon. So abinda zan yi yanzu kawai shine in zo in danna wannan tick ɗin na gefe, good, watan kaman good kenan, watan na yadda komai lafiya lau kenan. To kun gani wannan misali ne kawai. Mai sauraron barka da warhaka. Yau a cikin shirin namu za a yi nan komai ya hau alhamdulillah. To yanzu idan ina son in rubutu a kai kuma zan zo in danna, akwai text ƙasan play, zan danna text. In na danna text ya buɗe mun nan, sai in rubuta duk abin da nake so a rubuta. Misali bari in rubuta Habij TV. Bayan na sa Habij TV, waɗannan layukan da kuke gani kaman keyboard ga kala ga A da sauransu, duk yadda za ka yi formatting ɗin rubutun da ka yi kenan. Za ka canza kala, misali na danna wannan kalolin, zan iya zuwa in zaɓa kala, mu kalla rubutun mu za mu ga yana canzawa. Misali mu sa shi a pink. To wannan kuma AA ɗin da muke gani shine font ɗin, za mu iya canza shi kamar yadda dai muka sani in kai rubutu kana canzawa. Za mu iya canza shi duk yadda muka ga dama. Sai wannan layin shi kuma zai ƙara mai girma kamar yadda muke gani, ko yi spacing ɗin shi gashi kamar yadda muke gani. Wannan kuma na sama ne, tunda ba rubutu a ƙasan shi ba zai yi amfani ba. To gashi nan dai da muke gani shi insha Allah. Shi kuma wannan na gefen shi mai motsin nan yana zuwa yana dawowa, za mu ga amfanin shi yadda rubutun zai riƙa fitowa ne. Wani zai fito daga sama, wani daga gefe, wani daga ƙasa, haka dai. To kana taɓawa yana maka, muna gani yadda rubutun ke zuwa. To haka zaka dinga yin mai, kana duba design ɗin da ya maka daidai shi zaka zo ka sa. In ka zo ƙasan shi ma haka, wannan zai sa ya rinƙa ɗan rawa, wannan gashi. Na tabbata irin wannan akan ɗan gansu a films, kamar musamman Hausa film, zaka ga sunayen producer da me yana ɗan jujjuyawa haka. To kai ma fa zaka iya yin wannan abubuwan da wayar hannunka, kuma insha Allah zai fita daidai gwargwado
da dai ba kana using sophisticated wannan bane. Sai wannan ɗan ɗige-ɗigen su ma suna da amfani, suna nuna yanayin saurin yadda rubutun ke juyawa ko yake ɗaukewa. To kamar dai yadda na ce, in kana yawan bincike za ka ga alfanun abubuwa da yawa. To da zaran ka gama da abin da za ka gyara sai ka danna wannan OK ɗin, wato wannan tick ɗin. To shikenan mun danna abin mu ya hau. To yanzu mun dawo kan timeline ɗinmu. Ga ya nuna mana Habib TV, ya nuna mana wani jela ta gaba da ta baya. To idan kana son rubutun da ka yi ya fara daga farkon bidiyon ka zuwa ƙarshen bidiyon ka, sai ka danna jelan nan na farko, ya sa maka video beginning da clip beginning, wato rubutun ya fara a farkon bidiyon ko kuma rubutun ya fara a farkon clip ɗin. Wato bidiyon daga farkon clip kenan. Idan an ce clip ana nufin kaman frame. Misali, idan na saka bidiyo ɗaya, bidiyo biyu, to in na ce rubutun ya fara daga kan clip ɗin farko, to zai fara a bidiyo na ɗaya ne. Ina fatan mun fahimta. Farawa daga bidiyo, farkon bidiyo daban, farawa daga farkon clip daban. In na sa bidiyo biyu ko hoto biyu, na ce mai fara daga beginning of clip ɗin farko kenan. In kuma a clip na biyu ne, to clip na biyu kenan. Clip ina guda ɗaya ne yanzu anan saboda bidiyon da na sa ɗaya ne. So zan danna kawai beginning of clip, gashi nan dama a beginning ɗin yake. Sai yanzu ƙarke nan, end of clip nake so ko end of video. Idan end of video ne, ƙarken minute ina na video zai ƙare. Idan end of clip ne, in clip biyu nake da shi, ƙarken clip ɗin farko zai tsaya. Ina fatan mun fahimta. To yanzu zan sa ko na sa end of clip ko end of video, duk zai mun abu ɗaya ne anan saboda clip ɗaya nake da shi. To amma zan sa end of video kuma za mu gani ya je har ƙarke. Kun gane? So za ka iya sa hannunka ka ja shi haka ko ka ja shi haka. Wancan abu ne mai sauƙi da muka yi. Sai in danna OK. To yanzu za mu ga rubutun ya fara daga farko kuma ya je har ƙarke. Mai sauraron barka da warhaka. Yau a cikin shirin namu za ku ji mu ɗauki da bari mu zo ƙarke. Za ku ga rubutun. Shi ne sinadari wanda yake a cikin. To haka ake yin wannan abubuwan da kuma abubuwa da dama. Sannan akwai yadda ake goge inshot ɗin. In kun lura da kyau a bidiyon, ba ma wannan bidiyon ba, videos da yawa za ku ga in mutum ya amfani da za ku ga abin da ake ce ma watermark a jikinsu. Akwai da ake cire watermark. Akwai yadda application suke zuwa in an yi cracking ɗinsu, especially za ka ga sun zo ba watermark. Haka yi ka gama ba wanda ya san yadda kai da su. Wannan ma akwai da za ka yi ka cire shi temporary, akwai da za ka yi ka cire shi permanent. Idan ku kalli bidiyon da na ɗora ɗazu da na yi na wannan aikin na farko, za ku ga ba inshot a ciki saboda na cire shi. To amma ina ga za mu bar wannan bidiyon yadda ake cire inshot ko watermark ɗin inshot sai shirinmu na gaba idan Allah ya yarda. Ina fatan za ku yi share kuma ku yi comment idan kun ji daɗi, domin shi ne zai bani ƙwarin gwiwa in ci gaba da sharing abubuwan kaɗan da na sani akan harkan wasu applications, insha Allah. Na gode ƙwarai, Allah shi saka da alkhairi.